ka kyale shi ka bar shi ya karaso ka sake shi ka bar shi ya karaso dama idan aka ci abu gaddaran ka ne mutum bai da yanda zai yi wai na Allah ya haɗa ka da ya da shan wahala ba dai ka kuskura ka zage ni ka ce min mai kashin tsiya a tsiyatar ka can dama na aure ka a'a kada ki kuskura to dai ya sake zage idan an zage ka me za ka yi ko da sai na haɗa miki jini da majina wallahi kana taba ni sai na sa kai shiru a nan gurare kashe ni zaki yi kenan a haba bagare haba sadiya ya nake jin ku kuna ta hayaniya tun ɗansu me yake faruwa ne ka bani kawai ka bani in dalla ma yarinyar nan mai ka rabu da shi ka kyale shi in yana ganin cin ta bar shi ya ƙara so dawa mana ka sake shi ya ƙara so in yana ganin cin ta dawa mana tsoron ka nake ji na san matsalar ku ba ta wuce kuɗi ko yunwa to ga sako daga market sai mai tsafta ta Allah wallahi kai ya amanar komposiya na amutu ko yau ko gobe mai gida kawo ba ma mai gida ni za a ba sako da ni na aje magan hular amma wallahi yanzu na kai Saharaddin market sai mai tsafta mutumin kirki ne wannan Allah yayi da gari irin su ake nema a kurkusiya wallahi ba dan da irin su Saharaddin market a kurkusiya ba ta tafi nan kadari kun yawo gashin alamu ya nuna cewa kashi ko yanzu wannan sakon shine yace a kawo kafa da kafa madam baby au yanzu kuma ni ne baby ya jera har ta canza Saharaddin market bai canza komai da ni kadai zan cinye kudin nan amma wallahi yanzu da market zai ya bada kudin to ajiye mana ko to gashi nan dai a ci daɗi lafiya ni na wasa ko ne na kawo daga Zaharaddin Market ciyaman chapter sai magana ta to mun gode sosai yanzu wa zan to maza